kada ya ishi mutum arziki ko da ma ba a kara masa da wani abu ba. Sannan bayan nan akan samu ƴaƴa, akan samu jikoki ta hanyar aure. Ubangiji ta'ala yace shine wanda ya sanya huwa allazi ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadata. Ashe kaga ta hanyar ƴaƴa, ta hanyar mata ake samun ƴaƴa, ake kuma samun jikoki. Sannan yana daga cikin ni'imar da aure ya kunsa shine wanzar da natsuwa ga ma'abota shi. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Sannan yana daga cikin ƙarin natsuwa shine matar sutura ce a gare ka, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Yanzu yadda muke cikin masallacin nan a ce a tsiraitar da mutum ya zama tsirara sai a ce ya miƙe tsaye, zai samu natsuwa? Ba zai samu natsuwa ba, saboda me? Babu tufa a jikinsa. To sai ubangiji ta'ala ya siffanta mata da tufafi zuwa ga mazaje. Ashe mutumin da bai da mata tafiya yake tsirara, da haka zaka same shi da garancin natsuwa. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah cikin littafin Zadul Ma'ad yake cewa yana daga cikin illar dadewa ba yi aure ba shine mutum ya kamu da cutar gafala, cutar rafkanwa. Idan da za ku nada limami marar mata to da wuya ku shekara ba ku yi sujudu sahwi ba, amma sai ku nada mai mata sai ku manta da darasin babu sahwi ba, shekara da shekaru ba a yi rafkanwa ba. To wannan mai aure ke, amma marar aure ba yadda za a yi ku shekara ba ku yi rafkanwa ba. Zai iya yin kabbaran harama bai fatiha bai sallama saboda matsaloli da ke tattare da shi. Idan da zaka zo ka bawa mutum labari yana kallon ka yana sauraron ka daga farko har karshe sai ka gama yace dan Allah kai hakuri ka dan maimaita ban ji ba, to wallahi mafi yawa marar mata ne. Wannan cutar gafala galibi ta fi kama marasa mata. Sannan aure cikon halittan dan adam ne, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ingantaccen hadisi ya nuna mana cewa halittan da aka yi ma Hawa matar annabi Adam alaihi salatu wassalam an halicce ta ne da hakarkarinsa daya daga cikin hakarkarinsa na hagu. To mutumin da aka halicce shi sai aka cire kashi daya a jiki, ya samu tawaya ko bai samu ba? Sai aka halicci matar sai aka hada su guri daya, yanzu halittan ta dawo ta cika ko bata cika ba? To khalaqa lakum min anfusikum azwajan, matayenku daga jikinku aka halitta. Lokacin da kai aure to lokacin halittar ka ya cika cikakke, amma in ba haka ba akwai hakar garin da babu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka lallai aure akwai arziki a cikin shi, ko da arzikin bai fito sarari mutane suna gani ba. Da Allah madaukakin sarki yace lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Wannan ayan galibi ta fi dan faruwa akan masu mata, domin babu yadda za a yi ka samu yaya sai ta hanyar aure, babu yadda za a yi ka samu wato a ce gashi kai din ka gane kai kana haihuwa ko baka haihuwa sai ta hanyar aure. Innahu alimun qadir. Da haka lallai akwai arziki a cikin aure. Shi yasa Abubakar Siddiq yace atiullaha fima amarakum bihi minan nikahi yunjis lakum ma wa'adakum bihi min al-gina. Ku yi ma Allah da'a cikin abin da ya muku umarni da shi na yin auren, shi kuma zai zantar da alƙawarin da ya muku na wadata ku. Wannan wadatuwa ko na natsuwa kadai aka baka sai ka samu natsuwar na musamman. Kuma kula da wanda ya aure a satin farko za ga halittar fuskarsa ma ta canza, wallahi fuskarsa ma canzawa take, sai ga tana sheki tana dan gyalgyali, ana ango ya sha mai yana dan murmushi. Amma kaga mutum kashin mukamukinsa sun fito, tayani muni sun bayyana sarari, to mafi yawa galibi haka ne. Sannan misalin da na buga mana ajiya yana nan daram a yadda yake. Mafi yawa tattalin arzikin duniya a hannun masu mata yake. Ka lissafa duk wani kamfani da ka gani na mai mata ne, duk wani mota mai numfashi da ka gani na mai mata ne, gida da ya isa na mai mata ne. Amma duk wani marar mata yana daki, ko da dakinsa ne dai guda ɗaya ce kafa waje, ko kuma ya zama na haya yake, kuma wanda ya bashi hayan mai mata ne, dillalin ma da ya nema masa gidan shi ma mai mata ne. Shi ma mai mata ne. Duk wani arzikin duniya zaka samu mafi yawa hannun masu mata yake. Saboda haka italabul ghina fin nika, Abdullahi dan Mas'ud yace ku nemi wadata cikin aure. Allah yace in yakunu fuqara, in ma mutane ba su da shi fa sawfa yughnihimullahu min fadlihi, ubangiji ta'ala zai yalwata musu daga falalarsa. Malamai suka ce wannan alƙawarin yalwar ya takaita ne akan wanda ya aure kadai dan yi ma Allah da'a dan kuma kare kanshi daga barin zina.
hadisi ya inganta, ibnu jarir ya ruwaito shi da sanadinsa, imamu ahmad ibnu hanbal, imamu nasa'i da imamu tirmidhi da ibnu majah duk sun ruwaito hadisin daga abu huraira Allah ya yarda shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace salasun haqqun ala allahi aunuhu, wasu mutane guda uku wajibi ne ubangiji ta'ala ya taimake su, Allah ya dora maka kansa tilas sai ya taimaka musu. Na farkon su shine annakihu yuridu al-ifaf, wanda ya aure yana nufin kare kanshi daga barin zina, manufarsa kawai saboda kar ya fada fitina na zina yace bari ya je ya aure. To a wannan lokaci sai Allah ya taimake shi yadda zai iya rike auren, sai Allah ya yalwata masa abin da zai samu yayi auren, kuma sai Allah ya datar da shi da matar da zai auren. Domin wani lokaci mutum na iya samun kudin auren kuma ya zama bai samu matar ba, yayi ta lalubawa har ya zama ya rasa duk asset nashi sun kare, sai ya dawo set din kannansa kuma da gaske yake kuma da kudinsa a hannu, amma kuma bai samu ba. su matukar yana nufin ya kare kansa da zina, to sai ubangiji ta'ala ya bashi wanda zai aura. Allah ya datar da mu. Bayan nan Allah madaukakin sarki yace wallahu wasi'un alim, lalle ubangiji ta'ala mai yalwan falala ne, falalarsa tana da yalwa, ta ishi ta wadaci duniya da duk abin da ke cikin ta ba tare da ta tabu da komai ba. Da ka karkai tunanin ai wane yayi aure an bashi wadata, wane ma Allah ya wadata shi yayi aure, to ni kafin na taso ne aure ai wadata za ta gare. A'a, wallahu wasi'un, ubangiji ta'ala wasi'ul fadli ne, mai yalwan falala ne, alimun kuma masani ne dangane da halin bayinsa. Wanda ya auren dan Allah, dan kare kansa daga barin zina, ubangiji ta'ala ya sani. Wanda ya aure dan kecere ni, ya aure matar shiga mota ba matar zama gida ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya saukar masa da aya zuwa ga matansa da sauran matan duniya, wa qarna fi buyutikunna. Amma ko waɗanda suke aure musamman dan kawai su a gaban mota suna yawo da su, kawai su sa su a gaban mota, wai ya aure kyakkyawa dan haka bari ya fito da ita saboda rashin kishi da sanin mutuncin kai, ya fito da ita kowa ya gani. Suna fita shan ice cream, suna fita shopping plaza ana sayayya. Wannan ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Alimun, ubangiji ta'ala masani ne dangane da halin da ku kuke ciki. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikaha, ubangiji ta'ala yace waɗanda ba su samu abin da za su yi aure ba, to sai su kame kawunan su, sune alladina la yajiduna nikahan, ai ma tunkahu bihi almar'a, abinda za a iya aurar matan da shi, abinda wanda ba su samu haka ba, to wal yasta'fif, to su kame, su hana kansu daga barin zina, hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har sai ubangiji ta'ala ya yalwata musu daga falalarsa. Yana iya yiwuwa ya zama na kudin ne ba su da shi, to su yi hakuri su kame har sai ubangiji ta'ala ya yalwata musu abin da za su yi auren. Yana iya yiwuwa ya zama na suna da kudin matacce ba su samu ba, so dai ya hakuri kar su yi zina har sai ubangiji ta'ala ya yalwata musu daga falalarsa, ya datar da su da matar da za su iya aura. Ya inganta cikin Muslim, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu wija'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace ya ku taron matasa, duk mutumin da ke da hali a cikin ku to yayi aure, domin auren shine aghaddu lilbasari, shi yafi tsarewa dangane da idan mutum. Duk yadda ka kai da dabbaka ayar baya, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, duk yadda ka kai ga dabbaka wannan ayar ta hanyar in ka ga mata da ba ta ka baka kauda kai, ko ka sunkuyar ko ka kalli gefe ta wuce, wannan ma ta zo ta wuce ka kauda kai, wannan ta zo ta wuce ka kauda kai, kaga wancan a hoto ka haɗiye yawunka ka kauda kai. To annabi sallallahu alaihi wa sallam yace idan kai aure yafi baka daman kauda kai din, innahu aghaddu lil basari, sannan wa ahsanu lil farji, yafi ba wa farjin ka kariya daga barin afkawa cikin sabon Allah. Duk yadda kai kokarin wurin kare farjinka ta kowace kusurwa, to yin auren yafi, yin auren yafi. Duk shan kanwa, duk shan Lipton da lemon zami, wani har yana da zubin sa na musamman a gurin mai shayi, da yazo ya zauna sai ya ce mai shayi zuba min, kai dai ka san zubi na, zubi ne irin na marasa mata, da haka Lipton hudu ake sa masa da lemon zami guda biyu, wai duk dai dan ya danne sha'awar katta taso. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace yin aure shine ahsanu lil farji, shi yafi tsare farjinka daga barin zina. Saboda haka wannan yana bada daman cewa iyaye su fahimci duk wani kariya da za su iya ba wa 'ya'yansu mata,
to idan fa ba aure suka musu ba lokacin da suka kai aure, to wannan kariyar na wacin gadi ne, baya zama wa kariya na hakika. Aure shine kariya na hakika. Shi yasa ya inganta daga Ali ibn Abi Talib, wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallam yace salasul la tu'akhirhunna, ga wasu ababe guda uku ya Ali, karka yadda ka jinkirta su. Na farko yace aljanazatu idha hadarat, sallar jana'iza in ta zo ba a jinkiri, ayi maza maza a kai gawa. Na biyu yace was salatu idha uqimat, sallah idan an mata iqama to kuma ba a mata jinkiri, nan take ake bukatar a yi ta. Sannan na uku yace was sabiyya idha wajadat kuf'a, ya mace idan ta samu mai aurenta, matukar ya mace ta samu mai aurenta to kuma karka yadda ka jinkirta. Wannan hadisi malamai sun ce yana daraja ta hasan. Imamul Qurtubi, Imamul Tabarani shi ya rawaito hadisin. Wannan na nuna mana cewa lallai ba a jinkirtar da ya mace a lokacin da ta kai shekarun da ya dace a aurar da ita kuma ta samu mai aure. Dan wannan hadisin na da goyon bayan wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum. Lafazin wa ankihu umarni ne ubangiji ta'ala yayi. Wasiqatul al-mujarrada min al-qara'in taqtadi al-wujub. Dukkanin siga ta umarni na cewa ayi, matukar babu wata karina da take da alakanta cewa umarnin ba na dole bane, to umarnin ya zama dole in babu karina. To kuma wannan umarni ne wanda babu karina tattare da shi. Matukar ya ta kai lokacin da ya dace a aurar, kuma ta samu wanda yake bukatan aurenta, to kar a togace da wani dalili daga cikin dalilai, ko na ci gaba da karatu, ko dalilin sai ta hada haddan alqur'ani, ko ba a yi saukan islamiyya ba, ko kaza ko kaza. Duk wani bid'a da aka dora wanda ake yi na hidimar kuɗi, to sai a kauda shi, a yi maza a aurar da ita. Kar a ce ai babu kuɗin da za a yi mata kaya, a kai ta yadda take, a sauƙaƙa, a yi abin da ya sauƙaƙa. Kar a ce a'a ai ga wani dalili daga cikin dalilai da za a jinkirta. Saboda halin da ake ciki a yau, akwai wasu 'yan matan da ake jinkirta auren su wai gurin jiran maza. Sai a ce ai wanda zai aure tan bana ya samu jami'a, zaka sai a yi hakuri a jira tukuna sai ya kammala digiri, sai ya samu aiki. Zaka tana zaman jiran yayi digiri ne ya samu aiki, wai yanzu mijin ake jira. Sannan kuma tana kai komo, ta je ta dawo a gaban mazaje. Sannan wasu ma ba a iya tsare ta daga barin yin fira da wasu mazajen, haka maza za su zo suna kiranta, ana tattaunawa da ita. Allah bai ce ai haka ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa yayi wanda bai da halin da zai yi aure to fa alaihi bisawm, kawai ya rika yin azumi. Don mutumin da ke azumi yakan takaita a lokacin da yake azumi ta hanyar sabon Allah. Shi yasa da watan Ramadana zaka samu masu sabon Allah sun takaita, saboda azumin da ake yi yakan gina wa mutane imani. Shi yasa Allah yace kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna, sai ya kawo lafazin takawa a ƙarshe. Ashe azumi yakan gina wa mutum takawa, takawarka yakan sa ka nisanci haramun. Wannan yakan baka daman ka iya kare kanka na wacin gadi kafin lokacin da ubangiji ta'ala zai wadata ka, hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Sai Allah yace walladina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, waɗanda ke neman a rubuta musu alkawarin fansa daga cikin abin da kuka mallaka na bayi. Alkitaba yana nufin alkawarin fansa tsakanin bawa da mai shi. Bawa yana da daman da zai iya tambayan mai shi cewa a rubuta mini fansa na in biya, in na biya na zama da. Shi kuma mai shi in ya yadda sai ya rubuta masa fansa, ya ce masa to na baka fansan kanka akan naira miliyan 1 zaka biya a cikin shekara 3. Duk shekara zaka bada 300 da doriya. Duk shekara zaka bada 300 da doriya, in ka bayar ka yantu. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan shi ake ce masa mukataba. Shi ake ce masa mukataba. Sai Allah ya ce to walladina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, waɗanda ke neman a rubuta musu fansa daga cikin abin da kuka mallaka na bayi, fakatibuhum, ku rubuta musu fansan in alimtum fihim khaira, idan har kun san akwai alkhairi tattare da su. Malamai sun yi sabani dangane da fassara alkhairi. Wasu daga cikin malamai suka ce amana, in kun san akwai amana tattare da su, in kun rubuta fansan za su cika amana. In kun san akwai gaskiya cikin su, haka wasu daga cikin malamai suka fassara khair da ma'ana sidika. Wasu malamai suka ce quwwatul iktisab, wato karfin neman kuɗi. Matukar ka san yana da karfin da zai iya zuwa ya je ya nema, to kana iya rubuta masa, shine in alimtum fihim khaira. Amma fassara mafi inganci shine daukan ma'anar a dukansa, wanda kuka san maganar da suka faɗa da gaske suke, kuka san kuma suna da amana,
kuka san kuma suna da karfin da za su iya fita su je su nema, wannan sai ku rubuta musu fansa babu laifi. Dalili da ubangiji ta'ala ya kawo sharadin in alimtum fihim khaira, saboda ba kowane bawa bane ke da aminci ga mai shi cewa idan ya sake shi zai dawo. Domin duk wani bawan da ka rubuta masa fansa to yana da daman ya tafi duk kasar da ya ga dama. Yana iya tashi daga wannan kasar ya tafi Kwatano, ya je ya zauna can, zai nemo kuɗin ya kawo maka, kai dai alƙawarinka a shekara zai kawo kaza har ya gama biya. Da haka babu ruwanka da sai ya zauna a gabanka ballantana ya maka aiki. Daga ran da kuka yi rubutu to kuma daga ranar yana iya zuwa ko ina ya je ya nemo kuɗi. So in ba mai amana ba, ba mai gaskiya ba, ba mai karfin ya nema ba, wani ya tafi to fa ya tafi kenan, ya tafi kenan, baka ƙara jin labarinsa, baka ƙara jin ɗuriyarsa. Sai Allah ya ce to in alimtum fihim khaira, matukar kun san akwai amana da gaskiya tattare da su kuma suna da halin da za su iya fita su je su nema, fakatibuhum, to kuma sai ku yi wannan yarjejeniya ta rubutu tsakaninku da su. Ku rubuta musu cewa to idan ka biya kaza a cikin shekara kaza ka zama da yantacce, da haka daga yau ka tafi ka je ka nemi kuɗin ka, duk kuɗin da ya nema nashi ne. Allah ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum, kuma ku ba su daga dukiyar Allah wadda ubangiji ta'ala ya baku. Malamai suka ce ku yanke musu wani abu daga cikin abin da kuka dora musu, ku yi sadaka da shi. Ka ce zai biya 300 a cikin shekara uku, kowace shekara zai bada 100, to sai ka yanke masa kudin wani shekara sai ka ce ka bashi, tunda 300 ai duka naka ne. Wa ya baka wannan kudin? Allah ne ya baka. Sai Allah ya ce to wa atuhum min malillahi allazi ataku, ko ba su daga cikin dukiyar Allah da ya baku. Shine sai ka nemi kudin shekara guda sai ka ce to ka yafe masa wannan kudin. Haka wasu daga cikin malamai suka ce shine wad'un najm min nujumil kitaba, wato yanke masa wani abu na kaso daga cikin kason da aka yi da shi zai biya. Kitaba ba ta tabbata sai in an yi ta lokaci bayan lokaci. Inda zaka rubuta masa cewa ya biya a lokaci guda, to wannan bai zama mukataba ba, sai dai muqata'a. In ya biya a lokaci guda muqata'a ne. Yana zama mukataba ne idan ya zama na biyan zai yi shi ne yanki, ko so 5 ko so 6 zai biya, ko biya 3 ko biya 7 ko biya 10. To wannan shi ya zama mukataba. To cikin biyan da zai yi guda 3 ko 4 ko 5 sai ka ce to ka yafe masa daya. Wannan shine atuhum min malillahi allazi ataku. Wasu daga cikin malamai suka ce ba wannan ake nufi ba, ana nufin dukiyar zakka, don ubangiji ta'ala ya lissafa bayi daga cikin waɗanda ake biya ake bawa zakka. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah. Ashe fir riqabi kaga bayi kenan waɗanda aka yi musu mukataba ana ba su zakka. Sai Allah ya ce to atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah wadda ubangiji ta'ala ya baku, shine ku ba su daga cikin zakka. Wasu malamai suka ce ba wannan ake nufi ba, ana nufin daga cikin dukiyar baitul mali. Duk abin da aka sani na cikin dukiyar gwamnati, bawan da ya je ya rubuta mukataba, to kuma haƙƙin karamar hukuma ko jiha ne ko gwamnatin tarayya ta tatso daga aljuhunta ta taimaka masa da dukiyar da zai je ya biya. Wannan shine min malillahi allazi atakum, dukiya ce ta Allah ba dukiya ce ta wani ba, da haka a basu su je su biya. Wasu malamai suka ce wannan yana nufin a shelanta musu neman taimako. Duk bawan da aka rubuta masa fansa to ya zo ya tsaya ya sanar da shugabannin al'umma, su kuma su zo ko masallaci ko wani gurin da al'umman musulmi ke taruwa su ba da shela, wane bawan wane an rubuta masa fansa zai biya akan shekara kaza, duk shekara zai bada kaza. Da haka muna kira ga dukkanin al'umman musulmi su ba shi taimako fi sabilillahi. Shine ma'anan atuhum min malillahi allazi atakum, sai kowa ya fito daga dukiyar da ubangiji ta'ala ya bashi. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu lahu. Kowa ya bayar gurgurdan samun sa, a tattara masa kudi ya je ya biya, shi ma ya zama da. Tunda dai ubangiji ta'ala ya ce in alimtum fihim khaira, duk bawan da ke da alkhairi tattare da shi, yana da amana, yana da gaskiya, ta yi wannan bawa ne na gari, ya kamata a taimaka masa ya zama da, domin in ya zama da zai iya mallakar abu na kansa kuma zai taimaki al'umma. Ina fata mun fahimci wannan. Haka wasu daga cikin malamai suka ce shi ake nufi da wa'atuhum min malillahi allazi atakum. Waɗannan fasarori guda hudu dukkanin su ba sa cin karo da juna, kowannen sa yana zaman kansa. Babu laifi shi mai bawa ya yafe masa wani abu, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ne ya ruwaito. Umar dan Khattab yana da wani bawa da ake ce masa Abu Umayya, shine alkunyar da ake kiran bawan da shi. Wata rana bawan ya nemi Umar bin Khattab Allah ya dade shi ya rubuta masa fansa. Umar sai ya rubuta masa fansa.
da ya rubuta masa fansa sai ya ce zaka biya cikin shekara 3, amma shekarar farko na yafe maka, don haka ba za ka fara biya ba sai daga shekara na 2 da shekara na 3. sai bawan ya ce a'a, da dai ka bari sai in na biya na 1 na biya na 2 sai ka yafe mini shekara na 3. Umar dan Khattab ya ce to wa ya gaya maka ina da tabbacin zan kai shekara 3, da haka ni na yafe na farkon ba na ƙarshen ba. Abdullahi dan Umar, kamar yadda Ibn Jarir ya ruwaito da sanadinsa daga Sa'id bin Jubair, yace Abdullahi dan Umar idan zai yanta bawa ta hanyar mukataba, shi kuma yakan yafe masa kason ƙarshe ne ba kason farko ba. Yace abin da yasa yake yafe kason ƙarshe a shekarar ƙarshe ba kason farko ba, ba shekaran farko ba, yace saboda yana iya yafe masa shekarar farko, bawan ya biya na 1 kafin ya kai na 2 kuma ya zo ya gaza, domin a ka'ida